Ga sarkin noma nan ga Malam Ya'u mai salat nan mun kawo. To, ko da yake cikin gari na ji an ce ana rigima tsakanin Malam Ya'u mai salat da shi da sarkin noma. Haka yake yake ni. Kai sarkin noma me haɗin ka da Malam Ya'u? Yawwa, dama ran karɗe ina so in kawo ƙaran Malam Ya'u, amma ko da yake tun ka in kawo ƙaran Malam Ya'u, akwai ɗan Hullani da suka tahowa suna mini ɓanna, amma ko da je na dara koran ɗan Hullani sai na iske Malam Ya'u mai salat ya taho ya tushe mini hanyar ruwa inda nika samu in kai ga lambuna in ɗan samu abin da ci. Shi ne nake so bari in garzayo in sauri in kawo ƙaran Malam Ya'u. Kai Malam Ya'u me ya tsakanin ka da sarkin noma? Ranka ya daɗe sarki. Allah Sarki ya amsa dan talaka. Sarki an sama ka ɗan talakawa. Na biyo zan na lambu na ranka ya daɗe. Sai ko na gaji wa na sarkin noma ya ce na tushe wai hanyar ruwa. Ni ce ni gaishe shi sai ya hito kame min waɗa. Da ya hito kame min waɗa sai ni ce mu wallahi ba ni tushe ma hanyar ruwa ba, ya ce ni tushe mai hanyar ruwa. Mun ga to ha abin ne samu sabani da ni shi. An mun ka kama kokowa da ni shi har mun kai kasa mun kai ta faɗa. Bai kamata ba a ce yanzu wa junanku a ce wata baraka ta faru tsakaninku da kai da sarkin noma. Saboda ita rigima da kun ka gani an san wani ko ba a san ƙarshe ba. Haka yake Ranka daɗe. Bai kamata ba a ce wa junanku hanyar ruwa ta gama ko da kai da sarkin noma. To kai ranka ya daɗe, tun da ma ai ka sani in ka tsaya ka duba yanzu horani na miki ba ramana ba. Ka duba da kyau ka gani nan wannan hanyar da ka gani gwamnati ta tallafa mana ta yi mana ɗan honhon da muka samu mu ɗan samu abin da muka ci. To shi Malam Ya'u mai salat mi ya kawo shi toshe mini hanyar ruwan da ta kai min ga kali na in samu amfanin gona. Bayan haka nan ko da an kai haka ka sani akwai tashin hidi tsakanin mu da ɗiyan Fulani. To me ya zahi haka ba faɗa me kawo gaba. Hattara kare ba a masauki ga can magana. Hattara dai. A bashi mu ji korafin shi amma dai ka san ka faɗi sannu sannu. Hattara dan talakawa. Ha, Ka faɗi sannu. ka gane kai sarki abin da ya kamata a tsaya da ni da Malam Ya'u wanga abi tunda da murukan ga yan uwan juna muke a yanke mana hukunci wanda ya kamata tunda da tunani na dai wagga fara dai mai alharma ce tana tallafa mu talakawa haka ne garzo ne kawo ƙara da kake ranka ya daɗe.